kan soke zana ba mu kullum kauna da ni da ke soyayya ta samu kai kama baby na ba kwanciyar hankali inda har ba wuke gefe na sanyo riko na amanar ki har abada mai suna. Wataran sai labari a duniya tabbas ne yau idan kai ne wata rana sai yana wannan ne ni dai akan sanki zan so har abada ni ne dai mutuwa ce zazar ba mu ita dai hakon ne. So a da ya kai ni garin da babu ko dangina amma a yanzu ya zamto min uwa uba burina mai hankali dai zai gane nufin batun bakina binciken aikin wani kare ya zama to aikina. Rikice a jikina ta saka ina yin wauta ban ganin laifin so dan kai za ka sa shi nagarta karkai kayo shuka kan so ka zama mai jarumta a hankali so za ya biyo ka har gida ya ishe ka.